الحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan dangin yabo da godiya da jinjina su tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala khaliqus samawati wal ard mahalicin sammai da ƙasai wanda ya bamu lafiya ya kuma azurta mu da dama ta halartar wannan gagarumin masallaci Kado Estate Muslim Forum Jumat Mosque a wannan gari na Abuja, wannan cibiya mai albarka da ta shahara sama da shekaru 20 wajen aikata aikin alheri. Allah dawamar da ita akan alkhairin, Allah karbi aikin da take yi, Ubangiji kuma ya faɗaɗa ta ciyar da ita gaba, ya sa dukkan al'ummar duniya gaba ɗaya su amfana da wannan wuri. Ina farin cikin kasancewa ta gaban waɗannan manya-manyan bayan Allah wanda suke dama na da gefe na da kuma wanda suke gabana, ɗan uwa masoya Allah masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da Allah ya haɗa mu da ku a wannan yammaci don tattaunawa akan abin da zai amfane mu a addinin mu, ya amfane mu a rayuwar mu, mu gudu tare mu tsira tare. An ɗora mun nauyi ne magana akan wata zahira, wata fitina da ta addabi wannan al'umma muke cikin ta tsundum, sai wanda Allah ya kubutar, kuma mushkila ce wacce take zare mutum daga cikin imaninsa kwata-kwata idan ba yi da gaske ba. Shine matsala ta sihirce-sihirce da tsafe-tsafe, yaduwar sihiri, yaduwar tsafi, bugun ƙasa, bokanci, neman duniya ido a rufe, saba wa Allah, mutum ya kafirce Ubangiji don ya samu wata biyan bukatarsa. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku, in isan muku da abin da Allah ya sanar da ni. Fata na al'ummata da wanda suke gabana da wanda suke kallo na a duk duniya gaba ɗaya su yi ƙoƙari su faɗaka, su gane illar tsafi da sihiri da binne-binne da ƙoƙarin binne wani ko danne wani a rayuwa. Muna fatan Allah ya mana afuwarsa. Da farko dai ina mana addu'a gaba ɗaya, ya Allah ka ba mu kariya, Allah ka cire mu cikin al'ummar da suke sifantuwa da wannan muguwar sifa ta tsafi ko sihiri a cikin wannan al'umma. Kuma abinda zai ba ku tsoro, abinda zai firgitar da ku, abinda zai hana ku bacci, wallahi tallahi wannan musibar wani lokacin ta kan fada hatta akan limamin masallaci. Liman da yake wa mutane sallah ya ce ittaqullah, wallahi malam kaga tantirin matsafi ne. Saboda me? Yin tsafi ana samun kuɗi. In za ka yi wa wani sihiri za ka samu kuɗi. Akwai mutane da za su zo da sunan addu'a ne, su sai su ce ai musu addu'a, amma sihiri ne ake musu. Duk abin da aka ce maka ana samun kuɗi a kansa an yi shi, to wallahi nake gaya muku sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai kokari kada Allah ya jarrabe ka da shi. Batta magana ga magarin mutane, batta magana mata, bana maka magana masu mulki da tsafi, masu sarauta, masu neman kujeru na gwamnati, masu neman dawwaman arziki na kasuwanci,
masu neman matsayi, wannan ban maka magana su ba yadda aka dulmiya a cikin harkar sihirce-sihirce da tsafi. Kai wallahi yau idan wani ya ganka cikin ni'ima haka kawai ya ga Allah ya maka rufin asiri, sai ya san ko nawa zai kashe ya je maka tsafi ya jefa ka cikin bala'i. Wallahi yau hatta kai ga mutane mutum yana jin tsoron yana da mota mai tsada ya hauta yawo a cikin gari saboda idan mutane, dan wani wallahi sai ya maka sihiri, burin sai ya karya ka, ya mai da kai baya. Ta kai ga yau in mutum ya mallaki kaza bai isa ya faɗa ba, saboda me? Komai zai iya biyo baya. To wai mutane ina za ku ji? Wai me kuke nema ne? Akwai wani wanda zai bawa kansa wani abu ba Allah ya bashi ba? Falhadar alhadar, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye, ku taka tsantsan dangane da mu'amala da matsafa, da mu'amala da bokaye, da masu duba a cikin taurari, da waɗanda suke 'yan kulumboto, saboda dukansu gaba ɗaya sun sabawa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Fa innahum yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Wallahi mutane ne waɗannan masu barna a bayan ƙasa, ba masu gyara ba. Wa yadurruna wa la yanfa'un, suna cutarwa wallahi ba sa amfanarwa. Kuma ina gaya maka, duk duniyar da ka same ta hanyar tsafi, duk wani matsayi da ka same shi ta hanyar tsafi, to ka sani cewa wannan abun lalatacce ne, kuma ba zai taɓa maka albarka ba a karan kanka, ballantana yi wa 'ya'yanka da jikokinka. Sukan kashe mutane don samu wata dama. Mutum ya sa a yi sanadin wani ya bar duniya don ya samu dama. Zan buɗe muku da kisa guda ɗaya. Wannan wani childhood friend na wani abokina ne, tare muka yi yarinta da shi. Ni ga Allah yanda ya ɗora ni, shi kuma ga inda Allah ya ɗora shi. Ya shiga harkar siyasa, ana neman shugabanci, abin da yake sha'awa kenan zai. Na ce kai ma ka je za ka wakilci musulunci a kujerarka. Wata rana ya zo ya same ni ya ce, malam, ya fito yana neman wata kujera daga cikin kujerun da ake nema, ko a jihohi ko a zo nan garin. Sai wasu abokanan suka ce masa, kai ai ba a neman mulki ko sarauta ko kujerar siyasa a Najeriya ba tare da kaje ka gana da bokaye da matsafa ba. Duk wannan masu cewa Allah ya ce annabi ya ce dinnan, ka rabu da su, ba za su baka mulkin ba. Ka zo a yi maka aiki. Ya ce to malam, duk wanda ya shiga harkar nan zai haɗu da kowa da kowa, kuma ba za ka ƙi shawarar mutum ba. Ya ce suka ɗauke ni muka tafi, ba mu tsaya ba sai wani gari, wata ƙasa ma suka je, ba ma nan Najeriya ba. Su bala'in nasu ma ya mafi ƙarfin Najeriya, sai sun tsallaka sun shiga wata ƙasa. A nan cikin ƙasashen nan maƙotan nan namu, ba sai na faɗi sunansu ba saboda suna jina, kar su ce ƙasarsu a cike take da matsafa da bokaye. Ya ce malam, da muka je, abinda wannan boka matsafi ya fara gaya mana cewa ka zo neman kujera kaza ne, kuma muna shaida maka kaci, amma fa sai an yi kisan kai. Ya ce ya ce to idan ba za ku yi kisan kai ba, to a kawo mana gawa na mutum. Ce sai wani abokinsa sai ce akram kallahu za a yi me ake da bukata. Sai bokan sai ce sabon jariri yake so a kawo masa, gawan jariri sabo, da shi za a yi aiki. nawa za a bayar? Suka yi lissafi, tabbas za a samu. Ya ce a bata lokaci ku yi, kamar yanzu ne ai. Suna fita suka ce za a je a nemo a kawo.
sai shi mai neman kujerar sai ce in dai sai na kashe wani zan yi wannan mulkin to na haƙura. Daman ni ina yi ne don na raya mutane in taimake su ba an kashe wani ba, ban ma yi ba ma an kashe wani ko an kasa a kashe wani a kawo, na haƙura. Kai wallahi shirme ne da kai, menene to kaza da sauransu. Ka ji wannan? To wallahi malam ina gaya muku wannan bangare ne guda ɗaya. Wani kuma kuɗi yake so ya samu ya zama mai kuɗi. Shi kuma da ya je gurin waɗannan matsafan da nake muku magana a kansu yau, sai aka ce za ka samu kuɗi, za ka yi kaza. Wannan kuɗin da ake mutuwa a kansu, wannan kuɗin, wannan kyalkyalin duniya, wannan motoci da ake hawa, wannan gidaje, wannan jajayen mata da ake tarawa, wannan estate da ake ginawa, wannan kaza da ba sa hana hawan jini, ba sa hana ciwon suga, ba sa hana ciwon zuciya, ba sa hanawa. Akan wannan to mutum ba abin da ba zai yi ba don me, don ya tara, ba ni sunan shi, ya tara duniya ne ya samu wannan mulkin. So yan wani abin da nake so in shaida muku, sallaka wallahi ba za ta je ko ina ba idan kana da aqidan nan, kuma azumin ka ba zai je ko ina ba in kana da wannan aqidar, kuma zakkarka da kaza ɗinka ba inda za shi matukar kana da wannan. Ya kamata ka sani, kuma ku yi taka tsantsan da mu'amala da mutane, don wani zai zo kana so ya ɗora ka akan hanya sai halakar da kai, sai ce ga abin da za ka je kai. Sahabban annabi gabaki ɗayan sallallahu alaihi wasallama sun yi ittifaki cewa duk lokacin da aka kama matsafi mai sihiri a cikin al'umma to a kashe shi, li izami sharrihi, saboda yawan da girman sharrinsa, wa kasratu khatarihi, da yawan hadarinsa a cikin al'umma, wa bu'dihi anil imani wal islami, da nisantarsa daga imani da musulunci, da kuma kusantarsa da shaitan. Shi yasa har yau har gobe wallahi nake mutunta ƙasar Saudiya. Kaga ƙasar Saudiya tsautsayi yasa aka kama mutum aka gane matsafi ne, to ya bar duniya kenan. Yana daga cikin hukuncin da ba sa sakaci da wasa a kansa. Wata rana mun tafi umra, directly mu daga Kano sai muka sauka jirgin Madina, sai ya sauke mu a Madina. A cikin mutanen da muka tafi da su akwai wanda ya tafi da kayan tarkace irin namu din nan, ya tafi da guraye da wani layu da fatan kadangare da na bushiya da wani waye da sauransu, da kulle da menene ya tafi da shi. Daga nan ya tafi garin Annabi ba, wallahi ya tafi da shi. Na ga ikon Allah a ranar. Ana zuwa ana bubbuɗe kaya, kwamfuta ta nuna a wannan tarkacen bata gane su ba. Aka farke, wallahi malam ana farkewa sai da kowa ya toshe hancinsa, suka ɗaga layin da suka ce subhanallah. Larabawa nan malam yan sanda sai aka cika gurin, subhanallah fi madinati rasulillah, hada haram, hada shirk, hada malam sojoji da yan sanda suna subhanallah, shirka haram, hada sihir, hada kala. Wallahi malam mutumin nan da aka damƙe shi, ni dai kai sai dan tausaya masa. Tuntunan suka nade suka tafi da shi, suka ce garin Annabi za ka shigo da shi kasan musulunci, ka shigo mana da wannan abu. Na ce ta Allah kai ku Najeriya za ku yi kwasa. Mu yanzu ahadi wani abu ne common, wani yana ganin bai zai taɓa rayuwa ba sai ya yi mu'amala da waɗannan mutanen ƙazamai. Riwaya ta tabbata daga Imam Abi Dawud da isnadi ingantacce ta hanyar Sufyan daga Amr ibn Dinar daga Bajala ibn Abda, yace Bajala ibn Abda ake cewa Umar ya rubuto mana takarda yana halifa, wasiƙa kafin ya mutu da shekara ɗaya. Umar yace ga wasiya nan na rubuta muku, uqtulu kulla sahirin wa sahira, duk inda kuka samu matsafi
ko kuka samu matsafiya mace, ba ɓata lokaci ku kashe su kawai, saboda bala'i ne a cikin al'umma. Jumhurin malamai ga baki ɗaya cikin fuqaha'ul hanafiyya da malikiyya da hanabila duk sun yi ittifaki akan cewa matsafi mai sammu, 'yan kulumboto sun fita daga addinin Allah kuma sun hau silk ashabil jahim, hanyar 'yan wutar jahannama, 'yar wutar jahim. shi yasa Muhammad bin Abdul Wahhab, imamu da'wat at-tauhid, yace inna sihra ahadu nawaqid al-islam. Jama'a ku sani sihiri da tsafi ɗaya ne daga cikin abubuwan da suke warware musuluncin mutum. A cikin sihiri da tsafi akwai abin da ake ce da shi as-sarf, shi ma nau'i ne na sihiri, dan uwan sihiri ne. Abin da ake nufi da as-sarf shine malam, idan wani yana son ka, an gane wani yana son ka, sai a yi ƙoƙari a juyar da shi daga soyayyar nan ya dawo yana fushi da kai. Ko kana son wani, an gane kai mai gida ne, ku ji da kyau, manya-manyan mutane, shugabanni da masu kujeru da masu matsayi da masu jahi da ɗaukaka a cikin al'umma, idan an gane wani yana da fada a wajenka, ɗaya daga cikin illolin sihiri kenan malam. Wani yana da fada a wajenka, kana son wani, ka yarda da shi, kana ƙaunarsa, to akan zuwa a je a yi sihiri, a samu malamai bokaye matsafa, su je su yi aiki, su juyar da wannan soyayyen da kake yi wa wani ta dawo kawai kana ƙinsa. Wannan akan iya yi maka ko akan ɗanka ne, shi kuma wannan kun san su a cike yi matanka kishiyoyi. Na'am, idan mace ta ga uba musamman mai maiko mai hali yana da karkata, yana son wani daga cikin 'ya'yansa, ko dan uwar gida ko dan wance ko ɗan amarya ko dan ta tsakiya ko dan turaki. Kun san turaki? Kanwar uwar gida kenan. Idan an ga hankalinka kana yi da yaron, kana sa shi abubuwa, kuna mu'amala, an kai shi kasuwa, an bude masa hanya, an yi kaza saboda an yarda shi amana, to sai a je a kai wa malami matsafi boka, sai a ce ya juyar da soyayyan nan taka, ka dawo kana mugun kinsa. Wallahi sai ka wayi gari malam, ɗanka kana bala'in gaba da shi, sai ka ji mutum yana cewa ba na son ganin wani a gabana. Alhaji me ya maka haka? Kawai na tsane shi. Bayan da kuma shekaran jiya kana ƙaunarsa, kana yi da shi. Duk kowa sai ya kula da gidansa, ya mai da hankali. In kai wasa wani lokacin sihirin daga gidanka zai tashi. Ko an ga wata matarka tana maka ladabi, kana ƙaunarta, wallahi sai a juyar da tunaninka gaba ɗaya, ka dawo kana ƙinta. Kuma ina shaida muku, zan yi magana akan tasirin sihiri. Sihiri fa gaskiya ne, yana faci. Kada wani ya zo ya ce wani ba a isa min sihiri ba, la, wallahi za a yi maka. In na zo na muku ta'arifi, definition na sihiri, za ku gane illar sihiri kuma da yanda yake tasiri a cikin al'umma. Malam za ka zo kai shekaru kana cikin harkar sihirin nan, wallahi al'azimu malam baka sani ba, an gama da kai. Ko a sa ka ƙin wadda kake son sa, ko son wadda baka wadda baka son sa. To wannan shine ake ce da shi as-sarf. Akwai al-atf. Shi al-atf, kana bala'in ƙin wani, an fahimci wani baka son sa, baka yi da shi. In Allah ya sa da malam za su je su yi maka aiki, sai ka dawo kawai shine baka da masoyi irin sa. Sai a ce yanzu ka duba wani makiyinsa ne, wani baya son sa, wani yana mai kaza, amma bai da number one irin sa yanzu. Wallahi ba hayyacin sa yake ba. Kuma malam za a maka sihiri, ba ciwon ciki, ba ciwon kai, ba komai, kawai mu'amalar ka ce za ta canja. Kar ka dauka da amma sihiri wai wani ciwon kai zai ta damun ka ko na nau'i ne. Irin wannan idan aka maka shi, wallahi baka ma san yi ba. Zaka wayi gari ne kawai wanda makiyinka ne kawai, kuma shi zaka sawo ka sa shi a gindinka, kuma yana girbe ka, kuma ba yanda zaka yi da shi. Wannan shine ake ce da shi al-atf.
ana yi tsakanin miji da mata. Idan an ga wani baya shiri da matarsa sai a juyo da shi dole ya dawo, ba ta da kirki, tana masa rashin mutunci, tana masa komai, amma wallahi sai ya dawo malam ba shi da lamba ɗaya irinta, kuma ba za ta taɓa yin laifi ba. Shine fajiran mutane suke cewa dawa'ul hub, wai maganin soyayya kenan. Shine mata suke ga wa kansu, suke tsokalar junansu, hajiya me sirrin ne? Wallahi malam, diyan da ka kai da tsauri da tsayuwa da waya da sauransu, in suka seta ka ɗau seti, wallahi za ka sha mamaki. Za ka yi ta tasarrufi ne wato out of control, sai daga baya in ka dawo hayyacinka za ka gane, amma na ƙasa da kai duk za su gane. Kuma za ka zo ka wayi gari duk wanda zai gaya maka gaskiya akan wannan abun sai ka faɗa da shi. Sihiri ya ci ka kenan. Akwai annushra, waɗannan duk wasu kaman keywords ne da zan yi ta amfani da su a cikin bayani na dangane da sihirce-sihirce da tsafe-tsafe. In na faɗe su, in na ce as-sarf kun gane, in na ce al-'atf kun gane, in na ce annushra kun gane. Annushra shine wato hallu sihri bis sihri, warware sihiri da sihiri. Ma'ana an gane an yi wa Alhaji wani sihiri, an mai tsafi, to mu ma mu je mu kai kuɗi wajen wani bokan arne wanda ya fi shi arnantaka wancan, shi ma ai warware wannan la yajuz. Yaya wancan yayi barna ya cutar da wani, kuma za ku je ku dada biyan kuɗi ku ba wani wanda ya fi shi barna kuma ya warware? Wannan ba daidai bane, kuskure ne. Na'am, ɗaya daga cikin illolin sihiri, kuma dan in tabbatar muku sihiri yana tasiri akan mutum ko waye, annabi Musa shine annabi na farko da ya fi tsananin mu'amala da matsafa a zamaninsa. Shi gwagwarmayar da ya yi gwagwarmaya ne da muggan matsafa, almajiran fir'auna. Malam da suka zo suka kawo mai sihiri don su gigita shi daga annabtansa, me suka yi mai tsafi, kamar da Qur'ani ya ba da labari. Macizai suka watsa masa, kawai annabi Musa ya wayi gari sai ga macizai kawai, gaba ɗaya inda zai iya ganin sa kawai maciji ne, wani kan wani, wani kan wani, wani kan wani. Qur'ani yace fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, wallahi sai da annabi Musa ya ji dan tsoro a cikin ransa. Qulna la takhaf innaka antal a'la وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. الله يداود شي هيجن سيتي لا تخف، كرك جي tsoron matsafi, innaka antal a'la, kai ne madaukaki. Daga nan malamai suka ce duk wanda ya rike tauhidi, ya rike gaskiya, to Allah zai taimake shi akan duk wani matsafi. Ka rike kawai abinda ake da bukata, ka riƙe Allah, ka yadda shi ne. Allah ce wulla abin da ke hannunka sandarka, mu'jiza ce daman tasa Allah ba shi, yana da sanda annabi Musa. Idan yana tafiya da dare sai ta zama torch light, in hanya ta rabu guda biyu sai ita ma ta yi haka. Jefa wannan sandar ko jefa wannan igiyar. Su sun jefa igiyoyi, fa alqaw hibalahum wa isiyahum yukhayyalu ilayhi anna tas'a. Allah ya ce wannan sandar taka za ta zama macijiya guda ɗaya, za ta haɗiɗiye gaba ɗaya macizan. Talqaf ma sana'u, kawai da ya jefa sandarsa kawai sai macijiyarsa guda ɗaya kawai ta rinka mai tana haɗiye su, tana haɗiye su, tana haɗewa. Matsafan nan na Fir'auna sai suka ce kai lalle wannan babban mutum. Sai Fir'auna ya ce inna hadha la sahirun alim, lalle wannan matsafi ne. Ka duba, wai ba yadda a ce annabi bane, sai ya ce ai matsafi ne mai ilimi, ya fi ku ilimi, sai kun je karo ilimi. yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi fa madha ta'murun. Duk wannan abin da yake yana so ne kore ku daga garin ku, kamar yadda ka shimfiɗa kafarka a garin nan kana zaune, a ce ga wani nan ya zo yana abin da zai kore ka a garin nan, ka tattara ka fita, duk zai kore ku, ai za ku yaƙe shi ya ƙarfin ku.
kawai fir'auna sai ya malkato su yace yuridu an yukhrijakum min ardikum wa ma za ta'murun. Zuba ido za ku kyale shi? Na kawo mana wannan kissar a takaice, zan faɗa da bayani akan ta a baya dan ku gane ba a da kan kirji akan harkar sihiri wani ya ce wai ba a isa masa ba. Abu na biyu, annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an masa sihiri kuma yayi tasiri a karan kansa ba akan annabtansa ba. Mai sihiri in zai sihiri mala yana amfani da abubuwa ne kamar haka. Akan iya amfani da wani abu na ba'adi na jikinka kamar yawu, miyau, kamar bawalinka, kamar bayan gidanka akramakumullah, ko hawayenka, ko gashinka, ko farcenka, ko ƙasar takalminka. In ana so a yi maka sihiri dukkan waɗannan abubuwan ana iya sihiri da su. To shi kun san da me aka masa gashi? Kum ɗinsa aka samu inda yake taje kai. Saura ba ana samun sauran gashi ba? To wannan gashin aka ɗebe. Aka je aka yi ƙulumboto. Aka ƙulla abin da za a ƙulla. Kuma daman sihiri sai an yi ƙulle-ƙulle. Da aka ɗauki wannan abin da wannan gashin aka je aka samu wata tsohuwar rijiya a Madina. Mai zurfi, mai ruwa. Aka je aka jefa a ciki. Ana zuba bola a ciki. Aka binne. Daman galiban idan an zo yin sihiri to sai an yi binne-binne. In dai an maka sihiri sai an binne. Sukan iya zuwa su je su yi maka malam. A samu ƙofar ɗakinka sai a tona rami sai a binne. Wani bawan Allah bari ka ji, bari dan baku dan mu nutsu. Wani bawan Allah ka san ya aka yi masa? Matarsa ce take so ta yi masa, shi kuma so ake a mallake shi. Ya zama ba yanda zai yi kawai. Ko dai a hana shi aure, ko kuma a hana shi tasarrufi da dukiyarsa, ko kuma a sa yayi abin da ko yana so ko baya so sai yayi. Malam kofar ɗakinsa ta samu tayil bayan yayi tafiya wata ran. Da ta karho kulle-kullen da aka yi. Tayil ɗin kofar ɗakinsa kaga dole sai ya tsallaka. Kaga baka isa ba dai sufa za ka yi ka shiga ɗakinka ba ko? To tayil na kofar ɗakinsa inda yake ajiye takalminsa nan aka ɓare. Aka ɓare aka saka layan da kulumboton aka tona rami aka binne. Aka nemo ma'aikaci aka biya shi. Yayi wannan shi yana can ya tafi Ingila. Yana kuna lafiya alhaji lafiya gida ka dawo an gama da kai. Ka san Allah duk inda bawa ya kai ya rike gaskiya sai Allah ya taimake shi. Ka san ta ina aka gani? Mai aikin gidansa, mai gadin gidansa. Lokacin da aka shigo da ma'aikacin da za a yi wannan aikin ya ce to ya za a yi aiki alhaji bai gaya masa ba. Ita kuma basira ta mutu. Ina wannan saboda mata masu kulle-kulle, mata masu binne mazaje, mata masu ƙoƙarin mallakar miji a dole. Allah yana kallon ku kuma wallahi sai ya tona asirin ku. Ka san lokaci ne na ɗan haske-haske. Ya duba ya karanta ya gani. Shiru aka yi abu aka mayar kawai. Aka biya ma'aikaci aikinsa. Bayan ya dawo ya dan huta sai ya ce alhaji da Allah ai hakuri fa. Ce ba komai da Allah ka bayan ka yi tafiyan nan ka turo mai aiki ne zo aiki a gidan nan. Yace aiki kuma? A baka turo burkila ya zo aiki ba? A'a. Ce to shikenan alhaji ba komai. A'a ka gaya min me faru? To alhaji da Allah ai hakuri saboda al'amura. Shi gaskiya bayan baka nan wani ma'aikaci ya zo ya ɓare tayil ɗin ƙofar ɗakinka. Kuma ni dai na ga hajiya ta ba su wasu ƙulle-ƙulle. Ya saka ya binne an mai da tayil an gyara. Amma da Allah ai mun afuwa. Ka ɗauke ni amana ne mai gadi na ga bai kamata in ci amanarka ba. Hadha wassalam. Insha Allah da aka je aka ɓare wannan abin aka duba sai kuma gashi. Yanzu wannan waye masa iyali. To shi yasa na gaya muku sai an natsu. Wannan ta sa annabi ya yi gaskiya da yake cewa in za ku yi aure ku auri masu addini.
matar da za ta aure ka dan Allah, ba dan mulkinka ba, ba dan dukiyarka ba, ba dan sarautarka ba, ba dan matsayinka ba, kuma ba shine a gabanta ba, ita kawai tana son ka saboda Allah ne, ba wacce take nema ka mutu ta ci gado da ita da 'ya'yanta ba, ba wacce take nema ta juyar da kai ta hana ka tasarrufi akan abin da ka mallaka ba. To in ko ba wannan aka samu ba, to komai zai iya faruwa akan ka. Yaronka a kasuwa yana iya maka sihiri, yaronka a ofis yana iya maka sihiri, abokanan hulɗarka ma'aikatan gwamnati da kake tare da su suna iya maka sihiri, wanda yake ƙasa da kai yana ganin ka tsare masa hanya ka ƙi ka wuce zai iya maka sihiri. Da zan zo in ba da misalai, Allah kare mu. Sahabbai sun yi iya ƙoƙarinsu wajen tsarkake rayuwarsu da harkar tsafi da tsafe-tsafe, kuma zaman lafiyar mu shine mu ma mai koyi da waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa gwamnati na musulunci duk da aka yi sun tafi akan kashe matsafi, amma abin tausayi yanzu wasu gwamnatocin kuma da matsafan suke aiki. Kaje fa an yi umarni a kashe su, wasu kuma yanzu suna ganin mulkin ma ba zai yi ba sai da matsafa. Yasa bari in gaya muku, believe you me, wallahi babu waɗanda suke cin kuɗi suke morewa da sunan malanta irin malaman da suke tsafi, suke binne-binne, suke sihiri. Suna samun kuɗi na fitar hankali saboda suna aiki wa wasu ana biya. Yasa wani zai shiga harkar da sunan malanta ne, amma wallahi malam tsabar tsafin ne a gabansa. Akwai wani da ake bada labari a nan arewa, ba ko ina ba, malam yana cikin talauci, baƙin talauci, rigar da zai sa babu, abun hawa babu, yana cikin bukata, amma yana wannan harka. Baran ce to ban san me zan ce ba, Allah ya ce muke shi masa gyadar dogo, yayin wani gwamna aiki ya ci. Ana hawa ana fara gwamnatin nan malam, sababbin motoci guda biyu aka kawo mai kai fakin, aka ce wannan na uwar gida, wannan taka. Tuka motar ma bai iya ba, amma fa da sunan malami ne anguwa, mai binne-binne, mai kulle-kulle, sabuwar mota tar tasa da ta matarsa. Saboda me? Ya yi wa wani aiki ya ci. To wannan wanda ya fito fili kenan. Shi yasa in mutum bai da tsoron Allah a cikin wannan layin na addini, tuntunin zai canja layi. Kuma wasu an samu zamiya, kwaɗayin wannan duniyan ya sa sun manta Allah, sun je suna tsafi, suna sihiri. Sun ce za su ba wa mutane mulki, sun ce za su ba wa mutane sarauta, sun ce za su ba wa mutane lafiya da dawwama akan kujera. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ina muku albishir, kuna so ku samu waraka, Allah ya kare ku, ku riƙe alƙur'ani, ka razumci wuridin karanta alƙur'ani. Duk wanda yake tsoron wannan tashin hankali kada ya same shi, ko a gida ko a kasuwa ko a ofishin gwamnati ko abokanan sana'a ko na abu, ina baka shawara kada ka bari Qur'ani ya kubuce maka. Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimin illa khasara. Qur'ani magani ne na komai, kullun shi karanta shi automatic gyara yake a jikinka, kuma natural immunity zaka rinka samu da karanta al-Qur'ani. Bala'i da yawa zai rinka zuwa albarkacin wuridin karatun Qur'ani nan da kake yi. Makaran kanka ba wai ka sa gardawa suna sauke maka ba. Kasa akwai wanda zai zo ya zauna baya karanta, sai dai gayyato gardawa ita yi. Ai alhaji mu ai duk wata sai an mun sauka sau 100 ake mun shirme. Kai ba za ka yi ba. Waye ce ka je ka zauna a gida kwanta da matar ka, sai gardawa suna ta abin nan. Haka ake irin wannan abu wanda ya kamata mu ji tsoron Allah mu gyara. Mutum zai zo gina tamfatsaitsen gida, wai shi na Allah ne, zai zo kwana yana kallon fima-fimai da shi da matarsa da 'ya'yansa, kuma ya ɗebo gardawa sun zuba wasayakbikahumullah wa huwa as-sami'ul alim wa suna tai suna ihu suna karanta Qur'ani. Su za su karanta su samu ladan su in sun yi da kyakkyawan niyya.
kai kuma kana kwance da matarka, kai baka tashi karfe 3 ba, kai baka karanta Qur'ani ba, kai baka kuma kana tsammanin wai zaka samu wata kariya. Ba wanda ya ce wannan bid'a ne. Bid'a ne. Wani za ga ana ta karban kuɗin su, ai duk wata sai an sauke mun Qur'ani sau 100. Alaji ka je ka sauke sau 1 yafi maka ka bar a sauke ma sau 100. Dan shi Qur'ani wani baya yi wa wani, kai za ka yi wa kanka. Ka karanta kai. Ba laifi bane wani ka samu makarancin Qur'ani ya karanta ai maka addu'a, amma a dauko mutane a ajiye su, ka daure kare a gidanka, ka daure shedanu a gidanka, ka ja gate ka rufe, kuma ka zuba gardawa suna ta yi, kuma kun yi ciniki. Wani gardi an zo ana cinikin saukar Qur'ani, to kai nawa za a bayar aran ma, in ji mai gida kenan. Sai gardi ya ce a ka duba abin da ka kai, ka lura da zamani da yanayi. Ya ce a aran ma to za a karɓi 10,000. Ya ce haba ma'ala, haba alaji nawa buhun shinkafa yake. Wallahi ya ta buga mai misali, ya ce ai komai ya tashi. Ya ce yanzu aka rama kallon saukar Qur'anin ma ta tashi. Gardi ya ce wallahi ta tashi. Ya ce alaji zan gaya maka, saukar ma fa kala kala ne yanzu. Akwai saukar da ake yi iya kuɗin da ka bayar iya da za a maka. Ina fatan kuna fahimta. Kai kana can kana koce kana wai an sauke ma Qur'ani sau kaza, ka ba yan kwangila, yaranka suna cin kuɗin ka, gardawa suna ci. Idan ya zo malam duk shafin ya zo ayar farko kawai zai karanta, yana karanta farkon nan kawai sai ya juya shafi, sai karanta aya ta farko a sama, sai ya juya shafi, sai karanta aya ta farko a sama, sai ya juya shafi. Da ya juya 1 2 3 4 ya yi izu 1, sai a kife, an yi mai izu 1 1 2 3 4. Akwai wanda na gani da ido na yana shi kuma kawai Qur'ani shafin, sai wannan ya gama da wannan shafin, yana haka yana sa hannu, yana haka yana sa hannu. So a zama ɗaya zai iya sauka 100 ma, dan bude shafi ne kawai zai ce. To dama harka ce na bid'a, harka ce wacce take ba ta sunna ba, da haka su ma sai suke bid'anci, suke sunna, suke son zuciyarsu a cikin abin da suke. Ban sani ko yan uwana suna fahimta. Ku karanta Qur'ani a karan kanku, ku sauke Qur'ani, ku yi tilawa Qur'ani. In ma baka iya sauka ba, ka karanta ko kula uzu bi rabbil falaq, Allah hore maka rinka karanta da sunan Allah ya baka kariya. Malam ku lura da wani abu na sunna annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, duk musulmi idan yayi sallah asubahi ana so ya karanta qul huwallahu kafa 3, falaki kafa 3, nasi kafa 3. Alƙawari ne wannan, duk kullum annabi sai yayi wannan. La ilaha illallah wa la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, guda 10. Qul huwallahu 3, falaki 3, nasi 3. Haka duk magariba annabi ya ce an idan sallah sai an yi wannan. Ka je ka karanta me ke cikin kulhuwa, me ke cikin falaki da nasi, me ke cikin ayatul kursi, me ke cikin kaza, la ilaha illallah wa la sharika la. Shine maganin fitinar gaba daya. Saboda Allah ya san cewa rayuwar sai da neman kariya, dan haka aka ce kana wayan gari da asubahi to ka karanta waɗannan ayoyi dan ka samu kariya a gangan jikinka. Sannan idan ka gama kwaramiyarka ta duniya, za a yi sallar magariba, ba kowa ya dawo gida, za a je gida a ci abinci a kwanta ba, dan kar ma ka manta aka ce da magariba za ka yi. In baka yi da magariba ba sai kai da isha'i. Karanta qul huwallahu 3, falaki 3, nasi 3. Ko ba haushe cewa falaki da nasi maganin yan tsurku. Wannan sunna ce annabi ya karanta, yana daga cikin azkar da ake yi bayan asubahi da azkar da ake bayan magariba, dan mutum ya samu ya samu kariya. Wannan bai isa ba, aka ce in zaka kwanta bacci ma, bayan ka gama hirarka, bayan ka yi kwaramniyarka, to lalle ka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq da nasi da qul huwa. Ka shafa a jikinka, wannan kam sai ka shafa. Kaji ba karatun kadai bai wadatar ba, sai ka shafa a jikinka da ayatul kursi, dan a nuna maka muhimmancin neman kariya. Saboda waɗannan mutanen da kake rayuwa da su, wallahi idan baka yi da gaske ba sai sun kifar da kai. Wani lokacin wallahi malam mai maka dariya yana ma ha shine mugun naka. Amma ya za ka samu kariya? Sai ka dagi. Mu dawo kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ɗauki gashinsa, aka je aka binne a wannan rijiya, sai ya dawo gida bai sani ba, kawai sai ya kaurace wa matansa, ya daina zuwa wajensu. Sai mata suka fara magana, ke ya zo kwana gidanki? Ta ce bai zo ba. Ke girkinki ya zo? Ta ce wallahi bai zo ba. Aka je aka yi wannan magana, ya ce yana zuwa. Kaga sihiri kenan. Wannan annabi ne fa. Suka ce ya Rasulullahi baka zuwa. Yace ina zuwa. Suka ce baka zuwa. To haka sihiri yake, kana yin abu ne
la shi'uri, baka san kana yi ba. Kuma za a iya jayayya da kai akan abin da kai kana ganin kana yi, amma wallahi malam baka san kana yi ba. Wannan ta sa Allah madaukin sarki ya turo masa da mala'iku guda biyu, suke ba shi labari, suke hira da shi ko suke hira da junansu. Allah ya nuna masa ɗaya mala'ikan su yake cewa ɗaya, wannan fa an masa sihiri. Sai shi ɗaya mala'ikan sai ce waye ya masa? Sai ce wani ne, Labid ibn al-Asam, ya faɗi sunan shi. Sai ce da me ya masa? Ai gashin sai ɗauka, ai na ya saka, ya je ya kulla, ya je ya haɗa kaza, a wace rijiya ya sa? A wuri kaza. To menene maganin? Kula uzu bi rabbil falaki da nasi. Dalilin saukar falaki da nasi kenan. Wannan kissa da na kawo muku hadisi ne sahihi ingantacce. Imam Ibn Kathir ya kawo shi a cikin tafsirinsa, a ƙarƙashin tafsirin falaki da nasi. Kaga annabi kansa an yi masa sihiri, ya yi tasiri a kansa, amma ba akan annabtansa ba akan isa da saƙonsa ba, akan mu'amalarsa da iyalinsa. So a kiyaye. Abinda ake nufi da sihiri a lugar larabci yana iya ɗaukan ma'anoni daban-daban. Asiru ya ce bi ma'anar khida, yaudara, ko a sumar da mutum ana ce da shi sihiri, ko kuma al-istimala wa tamwih, a karkatar da mutum ga yanda ya kamata yi sai a karkatar da shi, ko a juya masa abu, a mai da abu lopsided, a mai da shi upside down, ga yanda yake shi sai ya rinka ganin abu ba a haka ba. Kamar mota tana zuwa sai ka gan tafiya take yi, kaga akwai matsala, akwai damuwa. Sihiri akan ce ma latufa wa dakka, abin da mai taushi kuma mai wato daqiq, dan karamin abu yanda zai iya ratsa ka ya maka tasiri, ana ce da shi sihiri. Ibn Qudama ya fassara ma'anar sihiri, yace kulle ne da tofi da maganganu, uqadun wa ruqan wa kalamun yatakallamu bihi aw yaktubuhu as-sahiru, ko kulle ko wani zance ko wani tofi ko wani tawaida da masirci zai rubuta ko ya aikata, wanda yu'assiru fi badanil mashhur, zai yi tasiri a gangan jikin wanda aka yi wa sihirin, au qalbihi au aqalihi, ko zuciyarsa ko hankalinsa, min ghairi mubashara, amma ba directly ba. Kaji fa, indirect, za su yi maka abin da ba lalle ka iya ganewa ba, kuma yana da haƙiƙa, zahiri ne. Ibn Qudama yake cewa daga cikin sihiri malam wa minhu ma yaqtulu, akwai sihirin da za a yi ma a kashe ka. Allah ka kare mu malam. Malam wallahi alazim malam, wani sihirin malam sai ya kai ka kabari. Ni da nake muku karatu malam, akwai mutumin da aka nuna mun shi, aka ce ga halin da yake ciki, da Allah ya masa addu'a. Mutum ne babba mai matsayi malam, yana da dan dama a wajen aiki, ya fara samun future mai kyau. Da suka sa shi a gaba malam, ina jin ko addu'a sa ba ta da ƙarfi ne, ai sai da suka kifar da shi malam. Da ne na gan shi yana kwance, abin da ya fara gigita ne cikin sa, na yadda ka san wato wata ƙwarya ne aka kiba, yayi bom ƙato, sai kyalli yake yi, ya motsa ya bushe. Kuma an je asibiti, duk abin da za a asibiti likitoci sun kasa gane mai. Barin daɗa baku wani sirri, duk ciwon da kuka ga an je asibiti, ƙwararrun likitoci sun duba suka ce su ba su ga komai ba, to ku hutar da kanku, dawo gida ku nemi magani na musulunci da addu'o'i na sunna kawai. Wallahi ka san akwai ciwon da za ka ta fama, ka kasa ganewa, an tafi can an dawo, an je Ingila an dawo, an je America an dawo, an je Dubai, duk wani asibiti da aka, an je Misra, an je Saudi, Germany, an je wacece, ana ta kashe kuɗi, kai ka ki mutuwa kuma ka ki warkewa.
kai kuma baka yadda da addu'a ba, na akwai wanda ba su yadda da addu'a ba, ce kai da Allah rabu da su wannan mutane, rabu da su. Zaka je na'urar kwamfuta wallahi ba ta isa ta ga sihiri ba ta isa ba wallahi. Wallahi sihiri ya fi karfin kwamfutar zamani. Allah za su gama dube-duben su din zai bayar kawai ba normal. Na je ne tarar da wannan mutumin yana kwanci, ya kalle ni ya kuka, ni ma na zubar da hawaye. To abin da ya dame su malamai bokaye ne, sun ci kuɗin su iya ci har sun gashi. Suka ce wallahi malam wani malami ne muke kiransa, in ya zo sai ya taho da kwanon sha 7, kwanon mudu na awo guda 7. In ya zo ya rinka bugan cikin nan haka yana zuƙa, sai ya rinka fitar da jini yana zuba, jini yana zuba, jini yana zuba, jini yana zuba. Malam sai ta ɗebe jini a cikin cikinsa, in ya gama ɗiban jini sai zo ya ɗebi ruwa, ya ta ɗiba ya ta ɗiba ya ta ɗiba. Abin mamaki fa, sai ya zubar, sai ya musu caji, sai kun ba da kuɗi kaza. Yana tafiya sai abin ya dawo. Suka kashe kuɗi suka gaji. Na ce ai shi da yake zuwa yake tsotse wannan jinin shi yake kawo jinin ai mu'amala suke da aljanu. Zan gaya muku yadda ake masu sihirin suke, za ku gani. Wani abun ba mu faɗan sa a karatu dan kar mu faɗa wani je koya ya kama tsiya. Ka san mutane shedanu ne wani lokacin, daga wa'azi kuma zai ce to ashe haka ake yi, to bari mu je mu fafata mu. Wallahi tallahi malam, shi yasa wani abun ni ma yanzu dole in daga kafa, saboda akwai abin nan, wani abun ba za su abin nan ba zai kyau ba. Wannan mutumin muka yi ta mai addu'a ana samun sauki, amma da yake abin ya zo da ajali ya wahala, mutuwa yi. Wallahi sai binne shi akai. Malam akwai sihirin da za a yi ma wallahi sai sun kwantar da kai, in ya zo da ajali sai ka tafi. Ku kula. Wa minhum ma yumritu. Ibn Qudama yace daga cikin sihiri akwai wanda za a dora maka dawwamammiyar rashin lafiya malam. Ka ta ciwo kawai. Alhaji malam a makala maka wani ciwon kafan da ka kasa gane daga ina yake. A auna a gwada, a auna a gwada, ba komai normal. Kai kuma kana jin jiki in dare yanda ka san fusgarta ake da flyer. Ba yanda za ka yi, ka kashe kuɗi, ka yi maganin, ka yi training, ka yi tsalle-tsalle, ka ci gwaiba, ka ci gwanda, ka ci zogale ɗin, ka sha ruwan kwakwa, ba abin da baka sha ba, ka ƙi warkewa. Ka nutsu, ka nemi masana. Mala akwai matar da muka samu, ka san yadda suka yi mata ita kuma? Kishiya. Ku yi haƙuri fa, zan ta ambatan kishiya saboda akwai bala'i a wannan wurin sosai. Ita kuma zuwa aka je aka bada malami kuɗi, sai aka sata malam duk ranar da mai gidanta zai zo ɗakinta sai jini ya yanke mata. Jini, to inda jini ai kaga ba mu'amala. Ta samu ma ta tsira da audugar da za ta kare tukun jini. Billahi azimu malam yana ɗaga kwana 2 yake yana tafiya sai jini ya ɗauke. Kaji ɗaya? Duk matar da ta ga tarar da mijinta ya zo sai jini ya zo mata, to ta nemi malamai na sunna da suka san harka ta sirce su ba ta addu'o'i da magani. Wata kuma zuwa aka sai aka hana shi ya sadu da ita. Zai zo zai kwana a gidan, amma wallahi bai sai sadu da ita ba. Kuma wannan ita abokiyar zama ta gaya mun, tace to ba sai ki ƙara haihuwa a gidan in gani ba. Ka san ba sa son junan suna haihuwa sai wanda Allah ya kautar. Sai ki ƙara haihuwan na gani. Tace wallahi ba ki ƙara haihuwa ba a gidan nan. Wannan abokiyar zama ce ta gaya yar uwarta. Ita kuma ka san idan mutumin ya zo mai gidan, in ya zo za su kwanta, gabansa sai ya zama kamar na zakara, gaba ɗaya sai ya motsi sai ya zama kamar hanji. Ba yanda zai yi, bai zai taɓa yin sha'awa ba, kuma bai zai iya saduwa da ita ba. Haka ake ta fama, ta birgima, ba yanda za a yi. An gama da ita, an je an sayar. Akwai wanda aka sa mace ita kuma wari take yi. Wari yana shigowa falanta, ta saka turare, ta yi kwalliya, ta yi ado, ta yi kaza, kawai sai rinka jin wani karni, sai rinka jin wani wari, sai fara wai me yake wari a gidan nan? Ke wallahi kaza ma ce wallahi. Ta ce Alhaji me yake wari? Ni wari nake ji. In ta zo jikinsa sai rinka jin wari, sihiri ne. Yaya za a yana jin wari ya kusance ta? Ba zai iya zama a gidan ba, sai ya ji ya kwammace gwanda kar ya zauna a gidan. Akwai kuma wanda ake sa mai faduwar gaba. Da zarar ya zo zai zo gidansa sai gabansa ya rinka faduwa, musamman ranar girkin wanci ne. Gab me yake faruwa ne? Sihiri ne.
wallahi malam sai ce ni fa daren da zo gidan nan gaba na faɗuwa ke aje a ta karanta fatiha ana bunke bunken hayaki a ta waye shiru gaban nan bai daina faɗuwa ba. Akwai wacce aka yi mata sihiri ita kuma in mijin duk inda karfe 12 dare ta yi ɗaya to sai ya tashi kuma sai ya bar ɗakin dole. Ranar girkinta ne ita kuma kishiyar ta zuwa abinda bokan ya yi mata ba zai taɓa zuwa ya kwana cikakken kwana a ɗakin abokiyarta ba. A wancan ranar girkin wancan zai kwana mata full kwana. Idan ya zo ɗakin wannan kuma duk inda dare ya raba 12 ta yi ɗaya wallahi al'azimu malam bai sani ba sai dai ga ya tashi daga shi sai mayafi sai ya koma ɗakin ɗaya matar. Alhaji ina za ka ji ce ina zuwa na ce sai ya tafi a can zai karasa kwanan. Shi kuma wannan da aka tsare shi aka yi masa magana sai ce wallahi bai sani ba amma fa kullum sai ya bar ɗakin. Malam in aka yi ta baka misalai na barna da ta'adi da ake yi akan harkar sihirce a cikin gidaje wallahi malam ba za ka je ko ina ba. Yanzu idan Allah ya baka karbuwa a wajen mahaifinka ko a wajen mai gidanka a siyasa ko Allah ya sa mahaifinka yana son ko yana ƙaunarka wallahi idan baka tsaya ka tsayin daka da addu'a ba sai wasu sun raba ka da shi. Ko dai yaransa na kasuwa su raba ka da shi ko kuma kishiyar uwarka ta raba ka da shi ko kuma wani maki ya raba ka da shi saboda ana ganin kai ne kaza. Duk ahlus sunna wanda yake karanta sunna yana karanta wa'azi yana karanta bayanai na malamai akan irin wannan abu wato in ya samu wata kujera ko yana aikin gwamnati ko yana kasuwa ko yana abu baya zama haka. Kun ga zama bayan asubahin nan a masallaci wallahi ba karamin alheri bane. Mutum ya zo ya bata wa kansa lokaci kana da dama ga dama a gaban kana da future watakila nan gaba zaka zama wani zaka zama wani amma baka yi tanadin ya zaka zama wani ba. Kana tsammanin zaka ci duniyar nan a banza ne wallahi ba za su kyale ka ba. Wani yaro likitanci yake karantawa yana jan AAA yake ja wallahi ba su kyale shi ba daga kullum first class yake ja kullum first class yake ja. Ka san me suka dora mai mugun ciwon kai da ya shigo aji ana lecture sai fara ciwon kai sai hawaye. Aka zo jarrabawa ya gagara wannan ni na yi treating wannan case din malam yaro ya dawo malam mai first class sai ya zama malam an yi jarrabawa wallahi malam da kyar zai samu ya amsa tambaya daya ko na saboda bala'in ciwon kai. Tantanin sun zubar da shi ya zama khabaru kana da kyar yake tsira da pass. Me yake faruwa yana shiga lecture ciwon kai kuma ciwonsa da cutarsa ba ta tasowa sai an zo jarrabawa. Wai kuna tsammanin za su kyale ku ci duniyar ma a haka a banza? Ba za su bar ku ba. Sai mutum ya zo ya zauna baya addu'a kana musulmi baka addu'a Allah ya rufa ma asiri ya baka dama baka addu'a ba za ka iya zama ka yi azkar da ake bayan sallar asuba baka iya yi amma za ka koma gida ɗakinka kafin ka koma bacci da safe sai kai awa guda akan wannan abun kana chatting kai ne internet kai ne Instagram kai ne Telegram kai ne YouTube kai ne WhatsApp kai ne Facebook kai ne wacece gram kai ne wacece TikTok kai ne duk ka cinye lokacinka a banza ka ga tsiraici ka ga kaɗe-kaɗe ka ga waƙe-waƙe ka abin nan ka cinye lokacin a banza. Ba ka yi salatin annabi ba ka yi zikiri da za ka samu kariya ba. Annabi ko fita zai a gida sai ya yi addu'a. In zai shiga gida sai ya addu'a bismillahi walajna bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna bismillahi walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Kullum in zai fita in zai shiga kasuwa sai ya abin nan. Wani an bashi ofishi aiki ya samu a wani babban ofishi yake gaya mu ya ce wallahi akram kallahu ina zuwa ranar da zan fara shiga kawai sai na je na tarar da kujerar kace-kace da jini ƙarƙashin kujera ta jini kofar ofis ina jini. Ya ce a'a da haka za a yi ya ce to bari ku ga za ku ga tsiya. Yasa aka kwashe kayan ofishin gaba ɗaya aka ɓare tayil ɗin ofis ɗin gaba ɗaya ya sayo kaya sababbi ya zuba musu nasa addu'o'in shi ma ya ce mu buga da ni da ku ya ce kuma sai an zauna a kujerar. Jini sun zo sun yi baɗe-baɗe suka yi hauka kuma ba su goge jinin ba amma me karya zuciya ne dan a tsoratar da shi ya san cewa wannan ofishin fa karya tsammanin zai zauna lafiya. An yi da yawa mutane da yawa ana musu malam wani idan ya zo kujerar wallahi malam ji zai kamar wuta ake binka masa
zai ji baya son zaman ofis din. Akwai mutanen da za ga kujerar su nan ta amana wallahi ba sa zama, kullum in kun zo bara gansu akan main kujerar su ba ta zaunuwa, sai dai zauna a gefe ya ci gaba da ciken file ɗinsa a ƙasa, wallahi ba ta zaunu ba. Malam yanzu ta kai ga fa ofisoshin gwamnati wadan bala'i fa akan haɗa kai da masinjoji da masu gadi da daddare a je a ɓare tayal na ƙarƙashin kujerar oga, a ɓare a je a karɓo magunguna daga gudun bokaye, a ɓare a zo a sama, kafin gari ya waye an gama komai, an mai da kafin an rufe. Wallahi ba za ka gane ba malam, sai dai kai ta haɗuwa da bala'i, ciwo can, damuwa can, matsala can, an yi asara, an tafka wani rashin mutunci a can, ai ta baka kwere a ce wannan bai iya aiki ba, wannan kaza kaza, duk ba abin da ba sa yi matsafa, kuma suna nan a cikin mu. Duk inda yake akwai ni'ima akwai wadata to akwai matsafa kuma suna nan, suna kama gidaje, suna zama, kuma suna da almajirai, suna da masu zuwa su nemo musu customers, kuma suna gaya wa mutane cewa ba ku isa ku samu mulki ko sarauta ko dukiya ko wani abu ko wani jin daɗi ba sai kun yi alaƙa da su. Wani ya ce shi ba zai taɓa yiwa ya rayu ba tare da wannan neman taimako daga gurin waɗannan mutanen ba, ya faɗa ƙarara. Ibn Qudama ya ce akwai sihirin da zai saka rashin lafiya. Ya ce daga wa minhu ma ya akhudhu ar-rajul an imra'ati fa yamna'uhu wa tuha. Kaji ko? Daga cikin sihiri da ake yi akwai wanda za a hana ka saduwa da matarka. Zan maimaita, Ibn Qudama ya ce daga cikin nau'i na sihiri akwai sihirin da za a yi wa mutum a haramta masa saduwa da iyalinsa. Kuna zaman aure da ita amma za ku shafe shekaru baka isa ka kusance ta ba, wallahi baka isa ba. Duk abin da za ka yi wallahi baka iya saduwa da ita ba. Kuma wannan ku tambayi wanda suke fama da shi, suna nan birkate birjak. Wata mata ta tambaye take cewa yau tsakaninta da mai gidanta shekara 4. Me ya faru? Ba lafiya, yace lafiyarsa kalau. Me ya faru? Yace bai da ra'ayi. Tace malam na kasa, kuku nawa? Tace ni ɗaya ne. Zina yake? Tace wallahi zan mai shaida baya zina. An rufe ta, an rufe shi. Yace wa minhu ma yufarriqu bainal mar'i wa zawjihi. Daga cikin sihiri akwai wanda ake yi a raba mutum da shi da matarsa. In an ga kuna zaman lafiya da iyali, la ilaha illallah, malam ka duba yadda al'amura suka lalace a yau. Iyalin kawai ba a so a ga kuna zaman lafiya, kanku ya haɗu da mata. Lokacin watakila ma kanwar mahaifiyarka, watakila ma kannanka mata, watakila ma yayyanka mata za su iya maka sihiri saboda su raba ka da matarka. Haka kawai ka ga mutum yana ta faɗa da matarsa kuma ka kasa gane mai ta masa. Shi ba zai iya bayanin mai ta masa ba, sai dai uzurori na banza da zai ta faɗa wanda ba su kai sun kawo ba. Ba ta girmama ni, ba ta ganin mutunci na, ba ta min kaza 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 kaza. Nan ma ranar na ajiye takalmi na zo na tarar da shi ba inda na ajiye shi ba. Haba alaji, haba alaji. Ba ta da tsari, na zo na tarar da tana ajiye min cokali akan kujera kaza kaza kaza. Ka ji wannan wasu ƙananan abubuwa tawafe wanda bai kamata a yi magana a kansu ba. To akwai wanda za a raba ka da matarka. In ka ga matarka kuna uwa ka ubanka kuna faɗa ba kwa zaman lafiya, to ka bincika. Ko kuma a sa mace ta ƙi mijinta. In an ga mace ta makale tana son wane, suna zaune suna zaman lafiya, to sai a raba ta da shi. Musamman in akwai mai neman ta a da bata aure shi ba, sai ta auri wancan. Malam ka san yanzu kwace mutane matansu ake yi. Ka mai da hankali, ka rike matarka hannu biyu. Wallahi za su iya raba ka da matarka. Wannan matar taka da kake gani, wallahi wani wani abokinka ya aure ta, a sa ta maka rashin mutunci. Wani ya gaya mata, ya ce ba aure zaki ba, ki je ki zaman auren in gani. Wallahi malam bai yi ba zaman auren. Tuntunin ya je ya biya. Kuma shi mai sihiri jaddadawa yake, maimaitawa yake. In ya kai bayan wata 3 sai ya kai wa malami a dada aiki, a dada aiki. In ya gane kana yin magani kuma sai ya dada jaddadawa. Kuma muna da damuwa, dole sihirin nan in dai ya zo da kaddara kuma zai tasiri a kanka. Sai ka dage da addu'a da roƙon Allah. Ko kuma a sanya soyayya tsakanin mutanen da babu soyayya a tsakaninsu. In ana so wani ya zo ya more ka ko saboda kana da wani matsayi ko kana da wata dama,
wallahi alazim akram kallah sai a zo a sa maka mutum sai a sa ka kawai ku kama kaunar juna kawai da shi, sai a ce da fa they are not in good time with wani, amma yanzu subhanallah an yi aiki. Mutum zai da kirji ya ce ka bari ka gani wallahi duk sai na wuce ku, kuma wallahi ya zo ya tsallake ku ya wuce ku, ya zama shine a gaban oga sai ya neme shi a komai. Akwai wani wanda zai zo biki irci ya ce ya fa wannan karfin wannan. Duka wannan Ibn Qudama yake cewa masihirta suna yin wannan, waqi'atun bainas sahir wa shaitan, yana faruwa tsakanin matsafi da shedan, duka suna wannan. Wannan bayani ne kenan akan matsayin sihiri. Akwai bokanci, boka yawanci da shi ake wannan, ko dan kulumboto ko dan kulle shi boka shine alkahinu, wanda yake ba da labarin akan abubuwan da za su faru gobe, shine boka. To zai zo sai ya ce ma abu kaza zai faru, abu kaza zai faru, abu kaza zai faru. Da haka in ya dauki hankalinka akan wannan sai ka yadda, shikenan sai ka bashi dama. Sihiri kala kala ne. Akwai sihirul tafriq, akwai sihirul mahabba shine al'atf. Sihirul tafriq Qur'ani yayi bayani akan sai ce fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Sihirin da za a yi a raba tsakanin wani da wani, ina so in shaidawa duniya su sani, duk lokacin da mutum biyu suke haɗe suna da haɗin kai akan wani abu, to zai iya yiwuwa a samu makiya su raba tsakaninsu. A raba tsakanin miji da mata, a raba tsakanin mai gida da yaronsa, a raba tsakanin ɗan siyasa da yaronsa, a raba tsakanin uba da ɗansa, a raba tsakanin ɗa da ubansa, a raba tsakanin amini da amininsa, a raba tsakanin malami da almajirinsa, a raba tsakanin almajiri da malaminsa, a raba tsakanin aboki da aboki, a raba tsakanin makoci da makoci, a raba tsakanin liman da ladan, a raba tsakanin ladan da mamu, a raba tsakanin mamu da mamu. Wallahi malam ba za su bar ku huta ba. Dan haka kaga ba mu da kwanciyar hankali, muna cikin damuwoyi masu tarin yawa. Wannan sirrul tafriq kenan. Wannan malamai suka ce huwa ashadduha wa aktharuha shuyu'an wa khatara, shine yafi tsanani raba tsakanin wani da wani. Akwai sihirin da za a yi shi kuma a kore ka daga garin ku kwata kwata. Mutum wallahi idan ya hada mota, ya hau mota, ya hada jakarsa ya bar garin su, har abada bai zai dawo ba. Kuma wallahi zai tafi ya bar matarsa da ƴaƴansa da uwarsa da ubansa da danginsa da kowa. Ka dawo ka dace zan zo wallahi in yaje karya sim card din sa ma zai bari dawo ba. Sun kore shi. Akwai kuma sihirin da za a yi a dole a jawo ka daga wani guri ka zo a dankwafar da kai ka zauna a wannan gurin, komai rashin daɗin gurin. A ce yanzu Alhaji ba za ka canja gurin nan ba za ka koma wuri kaza ba za ka iya komawa ba. Wallahi ko bijimin da aka turke shi wallahi ya fi ka yanci, dan wata rana a kwance shi aka yi shi kasuwa a sai da shi. Kaifa babu, duk wannan suna yi. Akwai sihirin da ake ce shi al-mahabba, shine at-tiwala, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna tama'ima inna shirk inna tama'iwa, abin da ya shafi wato layu wattiwala shirkun, duka waɗannan shirka ne. Inna ruqa wattama'ima wattiwala shirkun. Shi kuma me ake yi? A sa wani ya so wani, kamar yadda na muku bayani akan al'atf din. Namiji ya so mace ko mace so abun nan. Idan malam aka kana da kuɗi ko kana da mulki ko kana da wani abu, ana so a liƙa maka wata yarinya kaki, sai a je a yi maka aiki, sai a sa ka so ta, ana maka magana sai ka ce ka karba. Za a je a haɗa baki da wata ƙanwarka ko wata yarka, amma kai a karan kanka baka da ra'ayinta, wallahi sai ka aure ta. Malam akwai matar da ta gaya wani yake gaya yace ke na ce miki ba na son ki. A'a dole ne jaraba mai ta kin makale mu. Ta ce wallahi sai ka aure ni. Yace ke? Ta ce wallahi sai ka aure ni. In takaice maka zance wallahi yanzu haka matarsa ce. Shi wa ya isa da kansa ya je yana nema malam, kuma aka kafa mai sharuɗa kuma ya zo ya bi. Ta ce me muka yi da kai? Ka san ya suka yi da shi? Wata rana ne ya je garin, ka san ta ina aka bi? Ta hanyar abokinsa aka bi. Da ya je garin irin an haɗa mai abinci din na abun nan, sai kawai ta sanya ta ƙulla, ita ta shirya mai abincin da za a karɓe shi, ita wannan yarinyar ta zuba abin da za ta zuba. Ka san ana barbaɗe, kame da hankali fa, akwai yan barbaɗe wallahi malam. wani wata rana ya dawo gida yana abin nan ɗinsa, sai ya ga matarsa ta kwance kullun zani haka, tana rafa sabar tana barbaɗawa. Ya ce to akwai wanda ake zuba maka a zoɓo rodo baka sani ba wallahi malam.
a zoɓo rodo za a zuba maka da shi, drinks ɗinka da kake sha akwai wanda za a haɗa maka shi a cikin tuwo, za a tuke maka shi tas, kuma ka ci a dole kuma kai da'a. Ya za ka yi? Duka wannan ba ku da dabara, la haula lakum wala quwwa, sai addu'a. Ku yi addu'a, ku roki Allah. Akwai abubuwa da masihirta suke yi wanda zai nuna mana munin wannan harka ta sihiri da tsafi malam. Amal ne kufriya, ayyuka ne na kafirci. Na farko jama'a, shi sihiri galiban ba a yin sa sai an kafircewa Allah. Sannan ku gane shi sihiri ana mu'amala da aljanu, don haka shi mai sihiri yana iya zo maka da wani abin da baka tsammani. Bari dan baku labarin wani boka da ya zo waje na musulunta. Ya ce malam, ina so in shaida maka, na ji wa'azi, na ji karatu. Ya ce wallahi malam, na sha zuwa makabartar garinmu ko unguwarmu karfe 3 dare in tone sabon kabari, in na mace ce in bude in yanke gabanta, in namiji ne in bude in yanke al'aurarsa. Ya ce na sha zuwa in je in tone kabarin yaro jariri, in ɗauko shi in cire abin da zan cira kuma in mayar. Ni kaina yaron nan sai da ya bani tsoro. Ya ce kuma malam, mukan zo mu yi wa mutum abu kuma wallahi bai zai taɓa ganewa ba. Kana zuwa za mu ce da kai, ai kana da matsala, ai sun maka ture ne, cikin ga gaba ɗaya gashi ne, amma bari a buga ma misali. Sai a ce je ka sayo kwai guda 10. Kwai kai da kanka za ka je ka sayo kwai ka kawo, ba kai ka sayo ba ka kawo. Sai ce ka jira, sai ya karɓi kwan nan, sai ya shiga daki da shi. Yana da wasu nasa kwan da ya ɓare shi, ya ɗebo gashi ya zuba wa kwan. Ka san da ya suke zira, da allura suke zira kwan, suke zira gashin, suna zirawa sai su yi sati 2 suna zira gashi a cikin kwai. Dan karamin buli za a yi masa, ana tura sai a samu jikin kwan, sai a sa gam na ruwa, sai a shafe shi, sai a sa masa dan kasa haka da zai dan yi nauyi, yayi daidai da wadancan kwaikwayen, ta yanda in ka kada shi shi ma zaka ji kamar ruwa ne a cikin sa. Sai ya rufe, sai ya zo ya kawo maka, ya hada maka da kwaikwayen da ka kawo masa guda 10 nan, sai ya kawo maka, sai ya ce faffasa. Kai da kanka zaka fasa, ka fasa wannan ka ga ruwan kwai. Ya ce ba shi ba, da fasawa, kana fasa wani sai ka zo ga gashi. Ce ka gani ko, ka gani ko? Kawai sai mutum ya fara kuka, sai ce ƙara fasa wani ma, sai ka daɗa fasa. A cikin kwai da ka kawo guda 7 ko guda 10, sai ka tarar da guda 6 ko 7 duk gashi ne a ciki. Sai ya ce alhaji baka da lafiya, kana da matsala, ka kusa mutuwa da baka zo wayo. Don haka duk abin da ya yanke ma ya ce ka bayar, wallahi za ka bayar. Akwai wasu abubuwan da yawa ba sai na faɗe su ba saboda yanayi, ka san mutane wani sai ya ɗauka ya je fara gwadawa. To malam, daga cikin abubuwan, wannan kaɗan ne daga cikin abinda matsafa suke ta yi shine, idan za su yi tsafi malam, sukan iya wulaƙanta ƙur'ani. Kamar mutum ya ɗauki alƙur'ani mai takarda iyayya gashi ko irin bugun dutse ɗin nan, sai su shiga da shi banɗaki, sai su tattaka shi su yi bayan gida a kansa. Shi shaidani, aljanin da yake mu'amala da shi ne zai ce masa, ni zan maka aiki, kai ma za ka yi min aiki. Da haka sai mutum ya rataye alkur'ani izu 60, sai ya kai shi gurin kazanta, ya shimfiɗe shi a cikin fitsari, ya yi fitsari a kansa a tsaye, ya masa bayan gida, ya tattaka shi, ya naɗe shi, ya ɗaure shi, sannan kuma sai ya zo ya maka aiki, kuma aikin wallahi sai ya ci. Shi yasa Allah ya ce fala takfur, kada ka kafirta. Za ka zo ka yi abin da zai kai ka kafirci. Na biyu, akwai wanda zai zo ya rubuta alƙur'anin gabaki ɗayansa da jinin al'ada. Na karanta wannan a littafi, na gani ne ta mamaki. Wallahi malam, sai kwanaki wani yake zuwa yake min fatawa, ya ce malam akwai fa bala'in da yake faruwa yanzu ba ku sani ba, ko masu karantarwa. Na ce me yake faruwa? Ya ce malam, yanzu fa mata suna tsaye da jinin al'adarsu. Mata suna sai da jini. Na ce kamar yaya? Ce wallahi duk wanda Allah ya mata arziki tana zubar da jini da yawa, yanzu tare shi suke yi da leda, ko su tare shi da wani abu, in ya zuba sai su zuba shi a wani kwantina ko a wata roba, su kai sai da shi kuɗi, ɗugugu kuɗi. Me ake da shi? Tsafi ake da jinin al'ada. Ashe sai kuma na karanta a littafi aka ce akwai bokaye matsafa da suke rubuta alƙur'ani tawadar shi ne jinin al'adar mace. La ilaha illallah.
astaghfirullah astaghfirullah. Malam, yaya za mu zauna lafiya? Yaya ba za a sace ku ba? Yaya ba za a kashe ku ba? Yaya abubuwa ba za su yi tsada a cikin ku ba? Yaya ba za ku kasa samun zaman lafiya ba? Alhali kun ce duniya ita ce a gaban ku, kuma kuna gani ana yi wa Allah ta'adi, ana saba wa Allah. Ya za mu samu kwanciyar hankali muna wannan kazantar? Wallahi ina gaya muku, a cikin bokaye akwai masu wannan abu. To ba ma wannan ba, akwai masu kada ruwan fitsari da ba haya su mai da shi tawada, su rubuta Qur'ani suratu Yasin da shi. Wa minhum man yaktubu al-Qur'ana al-Karima bil qadharati aw bi dami al-hayd. Ina so in gaya muku, wato munin sihiri da tsafi, mu'amala da matsafa, munin sa ya isa wallahi. Daga cikin su akwai wanda zai zo in zai yi tsafin, idan yana so za a yi masa tsafi, yana so ya danne wasu, sai a ce ya zo, sai an rubuta masa Qur'ani izu 60 gaba ɗaya a ƙarƙashin tafin kafarsa. Yau za a rubuta masa ayoyi kaza, yau za a rubuta masa ayoyi kaza, zai iya hakuri ya jure. Wani a rubuta mai izu 2, wani izu 3, wani izu 60, wani izu 20, wani izu kaza, iya abin da kake so. Idan an rubuta ma zaka tafi ne ka tattake shi sai ya goge, sannan ka dawo a sake rubuta maka. Gashi nan da larabcin sa, wa minhum man yaktubu ayatul qur'ani ala asfali qadamaihi, ko yuktabu ayatul qur'ani ala asfali qadamaihi. A rubuta masa alqur'ani ya take shi, yayi ne yana takawa, wai dan a nuna maka wai shine, wai duk wanda isa shi a gaba sai ya take shi, kuma duk inda ya je shine a sama. Kawai shi so yake zama kaman aluja, kullun a sama yake. Duk inda isa gaba shine a gaba. Masu neman mulki da neman dawama da neman matsayi kenan. Ka san wani zai ce shi duk inda ya je guri dole ya zama shine overall. To akwai masu wannan. Mala, akwai wanda ake sa shi ya je rubuta Fatiha ma'kusa, da ribas za a rubuta Fatiha. Kamar yaya? Daga walad dallin za a je a faro, kuma a juye za a rubuta ta, dukkan harufan za a jujjuya su, sai a rubuta da gaba daya. Ba ma Fatiha kadai ba, ta suratu Yasin ana yi. Akwai garurukan da a Najeriya sun shahara da yin wannan abin. Akwai wanda ake cewa Yasin mai ribas, zai a karanta maka, sai a karanta. Akwai wanda an ana so a maka sharrin, sai a sauke maka Qur'ani da ribas. Kamar ya da ribas, ghairil maghdubi alaihim walad dallin, ba shine karshen surar Fatiha ba? To sai a fara da walad dallin ghairil maghdubi aya daya, kaza kaza kaza, sai an sauke Qur'ani a haka. Billahi azimu, duk wanda suka yi haka sai sun kifar da shi. Yanda suka kifa Qur'ani nan suka juya shi haka, sai sun juya ka. Da wannan ne fa, wai wannan wai shine wai malantan, wai kaga wai mai wannan abu wai limami ne ma na juma'a wani wurin. Boka, matsafi, sharrin sa a cikin al'umma wallahi yafi na dan fashi da makami. Na rantse da Allah, gwanda dan fashi da makami akan malami boka mai irin wannan abun. Saboda shi dan fashi da makami kawai dukiyar ka zai raba ka da shi, amma wannan aqida ka zai raba ka da shi. To yanzu malam, a cikin al'ummar ku ana yin wannan abun, ya za a zauna lafiya? Yaya ƴaƴan ku ba za su rena ku ba? Yaya ƴaƴan ku ba za su kashe ku ba? Yaya mata ba za su yi ta kashe mazajen su ba? Ya ba za a samu azzaliman shugabanni ba? Ya ba za a samu ƴaƴa mashaya ba? Ya ba za a samu ƴan ta'adda ba su fi karfin mu ba? Muna ta addu'ar a masallatan, muna kaza amma abu ya gagara saboda akwai tsinannu a cikin mu. Wallahi tallahi gaskiya ne. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja mutane su sun canja. Ku gyara halinku, ku gyara ɗabi'unku. Mutum yazo ya zauna cewa wai ba zai mulki ba sai ya yi tsafi, ba zai hau gwamna ba sai ya yi tsafi, ba zai zama sanata ba sai ya yi tsafi, ba zai zama dan majalisa ba sai an mai tsafi, ba zai zama chairman local government ba sai an mai tsafi, ba zai zama kaza kaza ba sai an mai tsafi, ba zai zama famsek ba sai an mai tsafi, ba zai zama wayewa sai an mai tsafi. Wai yanzu yarinya budurwa za ta yi aure, za a kai ta gidan miji, in za ta auri wani mai dan maiko sai an kai ta an tsafe ta gaba daya, a zaunar da ita. Mata suna bin bokaye yau, su je suna kwantawa da bokaye. Akwai matar da ta je, matar wani babban alhaji attajiri, ta je wajen wani boka, ta ce kawai maganin mallaka take so. Kun san mata suna da mallaka, a ce an mallake wani. Ya ce hajiya za ki iya kuwa? Ta ce a meye ba za a yi ba? Ta ce in dai kuɗi ne ko me za a yi. Kuma wallahi alhaji da kuɗin naka za a yi, a ɗauki kuɗinka kuma a mallake ka da su. Ya ce ba harka ce ta kuɗi ba, za a ba da kuɗi daga baya, amma sai an yi aiki ne. Ta ce me aikin? Ya ce zai rubuta wasu ayoyi ne a gabansa, a zakarinsa zai rubuta da tawada, kuma a ka'ida ana son wannan tawadar ba a so ta bushe sai a cikin farjinta. Ta yi shiru, ta ce za a samu biyan bukata. Ya ce ai an gama, ana gaya miki baki gane baki. Haka ta yadda ta shiga ɗaki, daga ita sai wannan bokan. Ya ɗauki tawadan ya rubuta abin da zai rubuta. Malam, ka san yadda wannan bayani yake bayyana? Su mata ba su da sirri galiban, in suka fada cikin bala'i komi faɗa suke yi malam.
dan haka hakan ya rubuta kuma ya kwanta da ita ya sadu da ita. The most unfortunate part of it shine malam, wallahi malam bokan nan kuturu ne malam, kuma kazamin kuturu mai kuturta mai tsiyar mai yoyo. Haka ya rungumi matan nan ya sadu da ita. To ta zo ne ta juya alajin, ta juya ya ki juya. To alajin nan ko yana tashi da daddare yana sallah ne, ko yana zama bayan magariba yana addu'a ne, ko mai zama bayan asubahi ne a masallaci? Babban mutum ne amma ya rike Allah. Malam bai juyu ba. Bakin ciki ya ishe ta shine ta je samu wani malami ta ce ita fa ta bada aiki kuma ta ga aikin nan bai yi ba, ya za a yi ne? Yace bala'i ma ya ishe ki tukunna wannan masifar. Malam duka wannan harka ce ta matsafa a ƙasar nan, duk ana yi. Kuma wallahi na gaya muku, duk wanda yake da wata ni'ima ko yaya, wallahi sai ya tsaya ya riko da sunna da tauhidi. In ba haka ba wallahi malam sai an zo an juya ka baka sani ba, wallahi alazim. Daga cikin su malam akwai wanda ake hana shi yin sallah gaba daya. Zai maka aiki kuma za a ci, amma aljanun sun ce kare ya sallah. Dan haka akwai bokayen da ba sa sallah. Malam akwai mutanen zaka su ana cewa malamai ne a cikin unguwa suna cikin mana, baka taba ganin suna jam'i ba, kuma baka taba ganin suna sallar juma'a ba. Akwai wanda shi kuma juma'a ne za a ce kar yayi. Malami ne mai yin aiki na bokanci, sai a ce juma'a zaka daina yi, amma duk abin da kake bukata zamu kawo maka. Malam aljani zai iya zuwa ya je dauko kuɗi daga America ya kawo maka daloli yanzu. Wallahi tallahi malam, amma an zaka kafirce masa. Akwai wanda yake faɗa da kansa yake cewa shi kuma la'asar aka hana shi. Shi kuma kuɗi ne yake so, harka ce yake ta kasuwa, yace baya so abokanai su wuce shi. Ya dauko harka baya so nan gaba a ce akwai wanda ya bi shi. Aka ce to zaka hakura da sallar la'asar, yace ya yadda. A duniya gaba ɗaya baya la'asar. Da haka hatta yaransa a kasuwa sun gane Alhaji baya la'asar, kuma matansa a gida sun gane Alhaji baya la'asar. Duk salloli zai, amma la'asar ya bawa aljaninsa saboda mulki ko kuma kasuwa ta tabbata. To daga cikin su kuma akwai wanda yake yu'addi salatu bila wudu. Shi kuma za a ce ka je kai sallah, amma in kai alwala to sihirin ya kare. Ba alwala haka za ka yi ta salloli shekara 40-50 har ka mutu. Duk sallar da za ka yi karka yadda ka yi ta da alwala. Malam suna nan, mutum ya zo ya ta sallah ba alwala saboda bokansa ya ce masa in yi sallah da alwala arzikin da yake nema, mulkin da yake nema, ɗaukakan da yake nema, kaza da yake nema zai kubuce. Akwai wanda ake sa shi ya je yanka za a ce ka je ka yanka dabba, amma ta ƙeya. Kuma don rashin mutunci, boka malam da rashin mutunci, me kun ya ce ka yanka rago ko bujimi a ci nama a more, wallahi Saudiya sai ce ka yanka kare ko ka yanka jaki. Ka yanka nama amma ba zai ciwo ba. Kuma shi ma jakin saboda zalunci ku cuce shi, ta ƙeya za a yanka jakin nan, yana ƙara. Akwai wanda ya zo tsafin ce masa aka yi zakaru zai samu, manya-manyan zakaru, ya tona rami ya binne su da ransu. Malam aka kama zakaru aka toni rami, malam zakara aka tona aka daure kafarsa aka jefa shi, ana tura kasa, zakara yana kurket kurket kurket, wallahi sai da suka binne shi malam. Tsafi sihiri. Ko a ce kai yanka amma da sunan shedan, me kun ka ce bismillah Allahu akbar, sai a gaya maka sunan aljani da shi zaka amsa. Ka kira sunan aljani sai ka yanka. Jama'a akwai wanda ake sa shi ya zo ya sadu da uwarsa. Malam kun ɗauko maudu'i mai faɗi mai tsawo, kuma ba lokaci. Daga cikin matsafa akwai wanda za a ce masa in kana so ka samu biyan bukatar tsafinka sai ka sadu da uwarka. Ile kuwa a ƙasar nan ina yawo cikin wa'azukan da muke zuwa, wata rana nayi bayani makamancin wannan, ni a littafi na karanta, sai wani ya zo ya same ni ya ce wallahi tallahi malam ni na san wanda abin da ya faru a kansu. Yara ne guda biyu suka je gurin wani malami. Kun san a ƙasar Hausa kawai boka ma malami ne, mu kuma muna ce Allah isa, in an ce boka malami ne, wallahi boka ba malami bane. Malam gobe da nisa ne, matsafin banza, matsafin wofi, dan ta'adda kurum. To amma Bahaushe har yanzu bai gane ba, irin waɗannan mutanen fa sai ga an nada su limamai anguwa a ƙauyuka, wallahi sai ga duk gawar da ta mutu shi zai mata sallah. Wallahi malam, in banda yanzu da aka fara gane da'awa ta suna cewa duk wani limami sai an san shi daka da waje tukunna kafin ya wuce ya mutane sallah ba. Amma wallahi yawanci su suke wucewa. Da yawa an gaya maka su fake da wannan. Bawan Allah ne ya ce malam ai ana nan wata rana wasu yara suka zo suka ce suna neman su kuɗi suke so su samu. Suka je gurin wani malami ya ce za ku samu kuɗi, amma akwai babban aiki. Me aikin? Suka ce za a yi, akramkallah za a yi. Ya ce to abinda nake so kowane ɗaya
aiki na farko da zai fara in dai muna so wato muna so mu gane cewa lalle zaka iya harkar nan, ka san kuɗi ba a samun su a sauki ko yace eh to wannan ma yana da wahala amma fa zaka samu kuɗi. Yace a gaya mai, sai ce mahaifiyarka zaka je ka samu da daddare ka sadu da ita. Yace eh, yace kwarai kuwa. Suka tafi suka ce za su je su gwada. Ɗaya ya tafi sai da ya je kofar gidan ya bude kofa ya shiga ya ga uwarsa tana bacci. Yace kai, yace akan kuɗi, yace kai wallahi ba zan iya ba. Sai ya kwana, Allah ya nufe shi da shirya. Jama'a wallahi wannan ko shekara bai ba wani dan uwa yake ga mu yace ya san waɗanda suka yi wannan abun, kuma yanzu ina bayanin nan ina jin in Allah ya soya da wanda suka yi abun, in Allah ya soya da suna ji ko wani abu suna gani suna ji, ko wanda ya san labari yana ji. Yace wallahi ba zan iya ba, in sadu da uwata saboda kawai in samu kuɗi ko mulki ko wani abu, ba zan iya ba. Ɗayan kuma da ya je wallahi sai da yi. Labarin nan malam bai da daɗin faɗa, amma ba yanda za mu yi wa'azi ne, dole mu gaya muku saboda ku gane lalacewar wannan al'umman bala'in ya isa. Na ce me kace? Yace wallahi malam sai da yi. Me ya faru? Yace wallahi zuwa ya malam ta farka ta ganshi ta ce wani lafiya? Kawai yi shiru ya banza da ita, kawai sai danne tana neman ya murkushe. Ta ce me ya faru, lafiya ka ko baka da hankali ne? Sai ta ga ya cire sutura ne mai ya sadu. Ta ce kai ni ce fa, wance ce fa, mahaifiyarka ce. Me ya faru, kana ka haukace ne? Ta yi ta ihu ta ɗauka ya zama mahaukaci malam, sai da isa da ita. Yana yin wannan aikin kuma ƴan uwansa suka zo aka kama shi, an ɗauka ɓarawo ne aka kama shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ya jawo masa wannan? Boka. Akwai wanda ake sa shi ya je ya sadu da matar ubansa, sai a ce sai ka sadu da matar ubanka dan ka samu biyan bukata. Jama'a, sihiri akwai shi. Qur'ani yayi magana wa tabu ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin ash-shayatin kafaru, har zuwa ƙarshen aya. Hadisai sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar yadda Qur'ani ya zo. Na baku kissa Annabi Musa, babu lokaci ana tununa mu. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi sallama wato an yi masa sihiri, amma Allah ya bashi kariya ya kuma warkar da shi. Da ƙarshe akan abin da zan iya tsayawa a kansa shine wato yawanci sihiri yana da alaƙa da shedanu da aljanu. Yana da alaƙa da shedanu da aljanu. Babban abin da zai taimaki mutum ya kubuta da sihiri, Allah ya baka kariya da sihiri, shine kula da abubuwa kamar haka. Cin dabinai kwaya 7, wani bakin dabino da ake ce da shi ajuwa. In mutum ya wayi gari, in Allah ya hore mai yana da dama, ko a Saudiya ko inda ake sayar da dabino zaka yana cikin dabino da ke da tsada. Mu ma nan a manyan shaguna akwai su. Ajuwa. Annabi ya ce duk wanda ya ci wannan dabino kwaya 7 a rana ɗaya, to ranar sihiri bai zai tasiri a kansa ba. To wanda Allah ya taimake shi yana da wadata, yana iya cin wannan kwaya 7 lokaci bayan lokaci, to Allah zai ba shi kariya. Wannan dangane da abin da za a ci kenan. Wannan sabab shar'i kenan. Hisun hasin min kulli sahirin marid. Allah zai ba mutum kariya daga dukkan wani matsafi mai taurin kai da sauransu. Kuma wannan hadisi ne ingantacce. Sannan da yawa daga cikin malamai sun yi magana, sun ce dabinin ya zama ajuwa. Wasu kuma suka ce akwai riwaya da ta ce kawai dabino. In Allah ya hore ma ka samu dabino kawai, in dai dabino ne kai ka watsa kwaya 7 da safe, yana tasiri. Kenan kaga wannan fatawarsu da nan sauki, kaga ma dan samu ma mu rinka dan tabawa kenan. Ko na Niger ne ma muka samu bale. Shedanu da aljanu da shi ake kulla sihiri. Kai kokari ka kori shedan a gidanka, ka kori shedan a ofishinka, ka kori shedan a cikin mu'amalarka. Yaya mutum zai kare kansa daga shedan? Kulawa da jami'ul al-fara'id, farillan salloli da alwajibat da Allah ya ɗora wa mutum, kuma mutum ya nisanci dukkan muharramat wal manhiyat, abubuwan da aka haramta kuma aka hana. Kuma at-tauba min jami'i sayi'at, tuba daga munanan ayyuka yakan ba mutum kariya. Natural immunity mutum zai samu in yana kula da sallar farilla. Wallahi malam, in Allah ya sa da mutum yana kula da sallar farilla, yana kula da ibada, yana kula da tuba, ba a ce ba zai same shi ba, akwai na kaddara, amma in yazo Allah zai kashe tasirin wannan abun a jikinka. Ibn al-Qayyim ya faɗa cewa gangan jikin da yake addu'a da wanda baya addu'a suna da bambanci. Gangan jikin da yake da addu'a kamar gini ne da aka yi shi kamar dakin,
aka sa masa kayan gini mai ƙarfi, sai aka ɗauki alli sai aka jefe shi da shi, allin nan zai iya huda shi? Ba zai huda shi ba. Yace to haka dingan jikin ɗan adam mai addu'a, duk sharrin da zai zo ko sihiri ko sammo ko jifa ko me, za a yi ƙoƙarin a jefe ka. In ya taho da ƙarfi zai dake ka, ya ɗan girgiza ka ɗan, amma ba zai penetrating jikinka ya maka illa ba, saboda kana da ƙarfin addu'a. To shi yasa wani lokacin malam idan an zo an yi sihiri, mai gidan aka nufata da sihirin, amma ba zai same shi ba, sai ya faɗa kan matarsa, saboda watakila tana sakacin addu'a. Amma in ya faɗa kan matarsa kamar ya faɗa kansa ne, don tare za a yi ta wahala. Amma asali waye target din, shi aka nufa. Wani lokacin aka jefe ka bai same ka ba, sai ya tsallaka ya faɗa kan ɗanka ko babban ɗanka ko ƙaramin ɗanka, kai ta fama, ko mace mai aure ko mara aure ka ta fama. Wani lokacin akan mahaifiyarka zai faɗa, wani lokacin akan ƙaninka. Dole in an maka sihiri sai ya shafi wani na kusa da kai, ko da kai ya kubuta. Da haka addu'a mai ƙarfi tana da muhimmanci. Yanzu mutum ya ɗauki dutse ya jefa wannan ginin, ya isa ya fasa shi? Saboda an masa filasta, an masa gini, an saka siminti. To kai ma ka yi wa kanka filasta da gini da dakin na addu'o'i da azkar. Ka tambayi me annabi yake karanta da safe in zai fita, me yake karanta da safe in ya wayi gari, me yake karanta in zai shiga masallaci, me yake karanta in zai yi kaza, in zaka kwanta, in ka tashi. Kar ka yi wasa da karatun Qur'ani da zikiri, Allah zai baka kariya. Malam matsiyata za su yi ta nufin ka da sharri, za su yi ta tona rami kana tsallakewa. Malam Jafar Allah ya masa rahama yace wallahi babu bala'in da ba a yi masa ba lokacin da yana zuwa karatu, yana zuwa tafsiri a Maiduguri. Akwai lokacin da aka rubuto mai takarda, yana gaya mana mu ɗaliban shi. Yace an ce sai mun maka yasin, sai an maka kaza, saboda ya zo ya wargaza wannan tunanin da faɗin waɗannan abubuwan, ya ɗora tauhidi. Yace ba abin da ba a jefansa, yace amma abin da ya dogara da shi Allah guda ɗaya. Yace wallahi malam, yace mu yake gawa, yace wallahi yana hawa mota in zai tafiya daga nan zuwa Maiduguri ko Bauchi ko ina, yana ɗora kafarsa akan totur, zai ce bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Abokin hiransa shine Qur'ani. In kaga ya tsaya checkpoint ne, dan sanda ya tsaye da shi mai magana, ya san inda zai tsaya. Tafiyarsa Qur'ani, zuwansa Qur'ani. Yace malam tar aka yi gama lami lafiya, kuma Allah ya girmama shi da mutuwa ta shahada. Wani ya zo ya kashe shi ya ɗebe mai zunubansa. To ku dage da addu'a. Ayatul kursiyu kar ku rabu da ita. Ayatul kursiyu shi yasa aka ce kullum in zaka kwanta ka ringa karanta ta. Shi kan cewa akai ma dan gadi za a turo maka mala'ika na musamman ya gadin ka in kana karanta ayatul kursiyu za ka kwanta. Qul a'udhu bi rabbil falaq da nasi, na ga muku falalar su dazu. Suratul baqara manzo Allah ce iqra'ul baqara. Ku rinka karanta suratul baqara saboda la yastati'u al batala. Duk matsafa suratul baqara ta fi karfin su. Shi yasa yana daga cikin maganin kare sihiri yawan karanta suratul baqara. Yana daga cikin samun kariya daga sihiri yawan karanta suratul baqara. In dai ka zauna a masallaci kafin liman ya zo dauko Qur'ani karanta baqara. Wasu malam kullum sai sun sauke baqara. Malam ni din nan ina ga muku da yawa akwai mutanen da Allah ya jarabe su ciwon aljani ko ciwon sihiri ko na abu. Kawai abinda na musulunci je kai ta karanta suratul baqara kullum ka sauke ta kai wata uku ka dawo. Na rantse da Allah malam idan mutum ya je kafin wata uku zai ce malam na warke, nace sai ka karasa. Wannan ni a aikace tabbas na gani. Idan mutum yana cikin bala'i baya bacci yana cikin wani cin je kai ta karanta suratul baqara kullum, alƙawarin da nake so kai min kada ka kwana face sai ka karanta baqara ka sauke ta. Izo nawa ne, aya nawa ne a ciki? Sai mutum ya ce maka kai malam na fara jin daɗi, wallahi jikina ya canja, wallahi na samu kwanciyar hankali, wallahi na yi kaza, wallahi na yi kaza. Ku dinga karanta baqara. Fadin la ilaha illallah wa la sharika lahu za su taimaka muku. To kun ga an dan fara mika hannu ta baya baya ko? To ana kulle lokaci kenan. Ni dai barin dakata anan, gwanda ma in tsaya anan malli ma in ce ni ma nayi maka bakara. Abinda na faɗa ne daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure Allah ya mana afuwa. Yanzu bai farabi ne ba a cikin lecture, wata rana ma sake addu'a in Allah ya so yadda. Akwai wasu abubuwa masu muhimmanci na damuwa, Allah ya so watakila Allah ba ya so in gaya muku sai wani lokaci insha Allah. Allah ka kare mu da karewarka, Allah ka tsare mu da tsarewarka, Allah sa mu cika da imani. Kun san akwai dattawa irin su wannan malamin, saboda kar ya fara gingedi aka ce a dan miko masa ya dan rufe. Allah ba da lada. Jazakumullahu khairan.